Academy ta fitar da sanarwa cewa fa United Arab Emirates ba ta bukatan kariyan kasar America daga yanzu. Sun ce ba sa bukatan America da ta kafa military base ɗinta a kasansu don wani kariyan kasar America saboda military base ɗinta da su ta kafa a kasansu. Sun ce yanzu fa ba sa bukata. Watakan da sun ɗauka cewa kasar America kamar ita ke da duniya, ita ke juye duniya. Idan kuna tarayya da kasar America ba wata kasa da ta isa ta daga muku yatsa. Sai suka gane cewa ba fa haka bane abin, sun yi matuƙar kuskure akan wannan abu da suka yi. Watan takalo kasan Iran da suka yi sun tabbatar da cewa America ba za ta hana Iran ta da gargaje su ba, kuma America ba za ta hana komai ba akan wannan yaki tsakaninsu da suke yi, ko ba za su hana idan za a murƙushe su ba. Wannan inda a ce yakin tsakaninsu da su da kasan Iran ne ake yi, za a murƙushe kasan Dubai da sauran kasashen Larabawa nan gabaki ɗaya ba ta da America ta ɗau wani mataki akan wannan abu ba, saboda abun ba shafan ta ba da ita bane. Da dai a ce kasan Isra'ila ne, America za ta nuna damuwanta. To amma da yake kasashen Larabawa ne, wannan rigiman ya ku ne, ku kuke kashe kanku, da haka babu ruwanta. Kuɗi kawai take bukata ku bata ta saida muku makamai, ba wai dan ta zo ta kare ku ba. Ba ta bukatan ta kare ku domin ta hana kashe ku ko domin ta hana muku wasu ɓanna, saboda tana gani kamar dama rigiman cikin gida ne, watan family issue da tunda duk kasashen Larabawa ne kuma kasashen musulmai ne. Ita da take sa kuɗinta domin ta haɗa musulmai faɗa, ita da take sa kuɗinta ta tada rigingimu a cikin kasashen musulmai, to yanzu me zai sa ta tada hankalinta don wurin ba ma wata kasar musulmai kariya, saboda kasar musulmai da kasar musulmai suna faɗa. Wannan ba damuwanta bane. Arab Emirates dai ta ce ba ta bukatan kariyar kasar America a wannan lokacin, ya zafa ba ta bukata. Ban san wata kasa za ta ba ta kariya ba yanzu, ko za ta je ta tsugunna gaban kasar Iran ne ta roƙa Iran ta ba ta kariya, ba mu sani ba. Amma da za ta yi haka din fa, ina ga da wannan fa mata sauki. Ko menene ra'ayinku? Ku sa mana a comment section. Kuna gani cewa zuwan kasan Dubai ta tsugunna gaban kasan Iran ta roƙe ta dan Iran ta bata kariya ba zai fi mata sauki ba akan ta ci gaba da zama da America tana bata makudan biliyoyin daloli akan ta bata kariya ko bata kariya din? Ina mai gani cewa a wannan lokaci ne da ya kamata ku gane cewa fa TikTok ba sa biyan Afirka, gabaki ɗayan su ba sa biyan Afirka. Dan haka idan kana da tunani ko ka san me kake yi akan kai wasting din data ɗinka, gwara ka dinga amfani da TikTok ɗinka kana samun dalolinka yafi ma kwanciyar hankali. Idan ka tsaya kai aiki sosai da TikTok ɗinka ka tara followers, ka samu followers daga 10,000, za ka yi monetize ɗin wannan foreign account ɗinka da US account ko kana da UK account. Za ka yi monetize ɗin shi, wanda duk bidiyo idan kai ka dinga posting za a dinga biyan ka a kowane bidiyo kwara ɗaya idan kai. In har wannan bidiyon naka ya samu likes, ya samu sharing, ya samu comment kenan, da ka samu engagement za a biya ka akan kowane bidiyo guda ɗaya. Wanda idan ka riƙe wuta, wannan kaɗai ya ishe ka ma a ce ka dogara da kanka ko ka riƙe kanka idan ka mai da hankalinka kenan. Wannan ina magana ne ga content creators din Najeriya, ko ga waɗanda suke shirin su fara content, ko ga waɗanda suka fara content amma ba su da followers. To mai da hankali kana tara followers da Nigerian account ko wani account wanda ba a biya, to gaskiya ina ya baka shawara ka yi amfani da foreign account, wanda idan kana buƙatan foreign account din nan kawai ka yi min DM, insha Allah zan buɗe maka wannan foreign account din. Muna buɗe foreign account, kawai ka yi min DM, wanda ko da followers miliyan 1 ka tara da Nigerian account ko wata account na wata ƙasa da ba a biya, wala kake ba makanka dan CC ba za su biya ka ba. Idan kai making effort ka tara wannan followers din da US account ko UK account, Allah kaɗai san dalolin da zaka samu akan wannan. Dan haka shawara ya rage gare ku. Ko da a ce ka tara followers da yawa a Nigeria account, bai da amfani, wallahi ba su da amfani, saboda rana ɗaya za su waya gari su kulle maka account ɗinka, sai dai ka sake dawowa bu zero. To dan haka da ka dawo zero, gwara tun yanzu kai amfani da wannan daman ka fara buɗe foreign account, ka fara gurin din shi kaɗan har lokacin da zai kai da za ka manta da Najeriya account ɗin, ka mai da hankali kan wanda ake biyan kaɗin. Da ka dinga ba su kuɗi, gwara kai ka dinga ansa a hannunsu. Ko da kuɗin datan da kake kashe musu ne, gwara ka dinga recovery akan su suna da kuɗi kuma kana ƙara musu kuɗi, kai kuma baka da shi, maimakon ka samu baka samu. Wannan gurgun shawara ne wannan kuke, ba tunani bane. Dan haka mai bukata ya min DM, insha Allah za a buɗe mashi foreign account within 1 hour, an buɗe ma foreign account insha Allah. Wato kasar Saudi Arabia da kasar wato UAE ta Dubai, daular Larabawa kenan, da kuma kasar Qatar suna nan suna zama na shirye-shiryen za su canja wato cinikayya ta harkar kuɗi daga kuɗin kasashen mamayan nan, wato na dala kenan, za su canja zuwa kasar Sin, za su dinga amfani da kudaden kasar Sin, wato ba sai mun faɗi suna ba, za su dinga amfani da shi, wato na kudade na yuan kenan.
za su dinga amfani da shi na harkar sayayya ta kamar mai da sauran iskar gas da sauran abubuwa dai za su dinga amfani da shi, sakamakon cewa inda kasar jamhuriyar musulunci ta ce lalle idan mutum yana so ya yi harkar cinikayya da irin waɗannan abubuwan dole ya yi amfani da kuɗin ƙasar Sin wato yuan, za su dinga amfani da shi, sakamakon cewa inda suka datse wannan ruwan sakamakon cewa har yanzu ba a cimma matsaya ba, sannan kuma kasashensu suna shiga cikin wani yanayi na hali na kariyar tattalin arziki. Idan suka ci gaba wato arzikinsu zai ta yin baya sosai, za su samu matsala. To shi yasa za su tattauna akan cewa za su koma sayayya da kudin kasar Sin sakamakon wannan na jamhuriyar musulunci bayani da ta yi. To duniya fa so take ta canza daga inda take zuwa yanzu, sakamakon cewa idan kuka duba alƙalaman suna canzawa, dole zai canza. To Allah ya sa mu dace, ai following, ai liking, ai sharing don mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai masu inganci. Mun